kuma ai na faɗa ana ta ganin har maganganu aka ta yi gidan rediyo kamar aiman ca na faɗa da kwai kowa cikin wannan hidimai akwai jami'an gwamnati, akwai jami'an tsaro, akwai sarakuna, akwai malamai, akwai kowa, akwai matasa, akwai mata, ba wanda ba mu kama ba a jihar Katsina, ba irin kalan mutanen da ba mu kama ba. Har daga baya-bayan nan cikin S-Power da muka bada mun kama wani a taranci shine informa. Akwai malamin asibiti a ɗan Musa da muka kama shi ke zuwa ya nemi musu magani. Akwai wakilin mai gari a Guga da muka kama an bashi 700,000 an zo an kashe mutum 30 da wani abu. Akwai jami'in da muka kama na tsaro a wajen faskari wanda shi ya ba ma yan ta'adda dama suka zo suka kashe 'yan uwan shi. Yanzu ya gudu ya koma cikinsu. Muna da rakodin, muna da sunan. Ai an tambaye ni da an nemi rada ba na sai in magana a gidan rediyo don ka in ta maganganu.